اللهم اغفرها وارحمها اللهم اغفرها وارحمها بجاه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم بحق اللهم صل على سيدنا محمد وعدد ما في علم صلاة دائمة بدوام ملك الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ubangiji ‘ya'ya da ‘yan uwa da ta bari in ka yarda bari ka ci gaba da ba su haƙuri a cikin zukatansu, ka sanya musu salamar ka a cikin zukatansu. Yanzu ma da za mu kama hanya mu koma gidajenmu in ka yarda ka yi tafiya tare da mu a cikin sunanka, ka sa kowanne mu ya koma gida cikin ƙoshin rai da lafiya, albarkacin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu da mai cetonmu. Tawagar ƙungiyar muryar matasan arewacin Najeriya kenan lokacin da suka kai ziyarar ta'aziyya game da jajantawa al'ummar garin Marabar Jos da ma jihar Kaduna baki ɗaya bisa ibtila'in da ya faru na rashin malama Khairu Usman. Tun da farko wakilan ƙungiyar muryar matasan arewacin Najeriya sun ziyarci gidan zaman makokin inda suka bayyana dalilan zuwan su tare da nuna alhini dangane da faruwar lamarin. Malam Usman Ishaq Amfani wanda shine shugaban ƙungiyar reshen jihar Kaduna ya yi bayanin makasudin zuwan ƙungiyar. A ƙarshen wannan ƙungiya muryar matasan arewacin Najeriya wanda national ta wakilce mu da mu kawo wannan ta'aziyya ga wannan bawan Allah da wannan ibtila'i ta auku da shi, kuma sun ce suna jajirta mishi kuma suna mai ƙara mishi addu'a da kuma ya ƙara haƙuri akan abin da ya faru. Shi ma da yake magana jim kaɗan bayan kammala ta'aziyyar, shugaban ƙungiyar na ƙaramar hukumar Ikara kana shugaban ƙananan hukumomin ƙungiyar 23 na faɗin jihar Kaduna, Alhaji Isa Yusuf Ikara, ya ce ƙungiyar ta kaɗo kana ta yi alhinin rashin malama Khairu tare da addu'ar Allah ya yi mata rahama. Kuma muna ba zuri'a ta haƙuri, muna jan hankalinsu. Da musulmi da kirista kowa ya riga ya sani, kaddara ka in ta zo, to ita ce kaddara ka, ba a ɗaukan kaddara ta a ba babana. Dole tawa ita ce tawa. To kowa da irin kalar da kaddararsa take zuwa, to muna mata kyakkyawan zato, Allah ya sa ta zama shahada a gare ta, Allah ya sa ta huta albarka annabi Rama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maryam Abdulhamid Zaria wacce ita ce shugaban ƙungiyar matar muryar matasan arewacin Najeriya tare da Helen Kyauta Magaji wacce ke wakiltar mabiya addinin Kirista a Najeriya sun bayyana alhininsu kamar haka. Wannan cin mutuncin da ake abun babu daɗi, an san dai rashi an riga an yi rashi. Kuma duk jarabawanka in ya zo shi ne ƙaddaranta, to amma dan Allah dan annabi irin wannan abin da ake yi gaskiya ba daɗi yake da shi ba. Iyalin da Allah ya sa ‘yar uwa da kuma uwanmu da Allah ya sa abin nan ya same ta, muna kara cewa Ubangiji Allah ya ta'aziyartar da mu gabaki ɗaya, sannan kuma ‘ya'yan da ta bari Ubangiji Allah ya sa su rayu. Sakataren ƙungiyar Khalifa Saifullahi Adamu Jaji ya tabbatar da cewa ƙungiyar za ta matsa ƙaimi wajen ganin an tabbatar da adalci tare da hukunta duk waɗanda suke da hannu a kisan malama Khairu Usman. Sannan ya kuma ce ƙungiyar na ƙara miƙa ta'aziyya ga 'yan uwa, iyalai da kuma abokanan arziki. Mun zo mu jajanta muku, mu jajanta ma junanmu akan wannan babban ibtila'i da jama'a da ya sauka mana. Wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar muryar matasan arewacin Najeriya, reshen jihar Kaduna da Abisa. A ƙarshe mijin marigayiya malama Khairu Usman wato Malam Aliyu Muhammad ya nuna jin daɗi game da godiya ga jajantawar ƙungiyar. Mun gode, Allah ya saka da alheri akan wannan ta'aziyya da aka zo mana wurin wannan ibtila'in da ya faru akan iyalina. Ba abin da za mu ce illa dai godiyan da muke yi, dama shi za mu ci gaba da yi. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Lahadi 21 ga watan Yuni na shekarar 2026 ne aka sami wani mummunan ibtila'i da ya yi sanadiyyar rasuwar Khairu Usman a garin Marabar Jos da ke yankin ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan.